tanit, yan sonde tanit. Da Allah ku ji wannan rami, wannan katon rami a tsaka hanya mai hitowa daga Agadez zuwa Arlit. Ku ji wancan ramen shi ma, kuma ku diba ku ga irin yadda wannan hanyar ta garkare haka. Wannan ma wai a ce guduran ne a wurin nan, cewa da kwalta ita ce ta zaizaye. Tsawon kilomita 230 da wani abu, haka wannan hanya take daga Agadez zuwa Arlit. Wannan hanyar yau shekaru fiye da 50 kenan da ƙasar Faransa take cin moriyar wannan hanya. A nan take kwasa arzikin uranium daga Niger aje a Faransa da shi. A kinna wutar lantarki mutanen Faransa su yi amfani da ita. Mu kuma a nan Niger muna a cikin duhu, kullum sai tsinke wuta sai kufir, amma su can suna morewa. Ba mu ga hanya, ba mu ga lahiyar jikinmu, dabbobinmu, dazuzzukanmu, gandun daji duk sun bi sun lalace a wannan yanki. Mun yi ta haɗuwa da motoci ƙanana da manya, mafi yawansu sukan baro wannan hanya ta kwalta su sauka ƙasa saboda ta yi sauƙin tahiya. Waɗansu motocin ma sun lalace a hanya, kamar misalin wannan direba da muka ishe yana gyaran motarsa bayan ta lalace. Ga dai ra'ayin waɗansu daga cikin direbobin da muka yi kitibirsu da su akan wannan hanya ta Agadez zuwa Arlit. Tunda muka taso da Agadez har muka kai Tagaza, cikin ma muna gyara ne. Ko yanzu kun mu taso da Tagaza gashi kun mota ta lalace mu na bisa hanya, mun shigo ramu yan gargada sai a hankali wallahi. In mun biyo hanya ramu gargada sun yi wallahi, ga hanya ba ta da kyau tunda nan sai Arlit. Wallahi ba ta da kyau sai dai a hankali wallahi. A kowane lokaci haka kuke? Wallahi a kowane lokaci haka ake. A kowane lokaci haka ake wallahi, muna wata da Allah a taimaka a gyara muna saboda mu ji daɗin hanya, mu ji daɗin tahiya. Siya hanyar nan iya wakin wargwado muna shan wahala. Yanzu kama yanzu ka tashi daga Agaras ka taso da asuba kai saurin duniya ka je mara waciro zuwa la'asar kuma kaga ba tafiyar dare, kaga akwai kalubale bisa hanyar nan. Muna roƙon Allah ya taimake mu da a duba hanya daga Agadas zuwa Arlit. Wallahi hanyar ba daɗi. Ko gajiya ma yanzu kaga tasowa ne duka bakin tan 40 ne bisa ga motata. Shekaran jiya tun 11 na rana na baro Arlit. Yanzu gashi shekaran jiya na zo na samo RTA na haƙura nan. Yanzu jiya daga RTA na taso muna tafa sannu sai karfe 5 na marece na samo ciro an bar shi ma. To yanzu da sayan ga shine muka taso kuma Allah ya bada iko mu samu mu shiga ko kaman 12 na rana ko zuwa karfe 1 na rana. Kwana uku kaga dai gaba ɗaya kilomita 240 na. In lahiya bugu guda rana guda zaka cinye ta. Tunda yanzu kaga misali kalla yanzu daga Agadez ka ce kana son Zandar kilomita 430 ne. Nan kuma 240 to amma daga ce ka taho Arlit daga Agadez kuma ka ce ka tafi Zandar ko ka tafi Furancin Nigeria ma. Ya yi ma sauki. Tahiya yanzu dai bamu da tabbat ga gurin da zaka je ko zaka je Arlit yau ko zaka je RTA ko zaka je Ciro baka sani ba. Kai dai ake? Tai dai miki. Yawwa tunda yanzu dai daga gida dai zawwa nan na kai kwana 3 ko 4 daga Zandar zawwa na kwana 4. To daga Agadez zuwa Arlit din nawa kwana nawa? Babu yanda ba ta yi. Wani bi in ta baka haɗin kai Allah ya rema kwana ɗaya ka shiga. Yanzu nan wata da muke mu je mu samu RTA mu kwana. In mun samu RTA mu kwana muka asubanci insha Allah zuwa azawar la'asar mun shiga. Tahiya kilo 200 sai an kwana hanya. Sai ya wuce wai. Kai wanda kai kwana guda ne kai sa'a. Wanda kai kwana guda kai sa'a. Wani kwana 3 babu yanda bata bada. Shi yasa shugaban ƙasa shugaban jamhuriya babban janar Abdurrahman Chani a wannan karon
ya ce bari in zo takanas in gane ma idona saboda gani ya kori ji in ga yaya hanyar take, wani hali mutanen Arlit suke a ciki, wace wahala ce al'ummar da ke wannan yanki take sha akan wannan hanya. Gashi nan a hanya ya zo kuma ya gani abin da ya saura mataki saboda sauƙaƙe ma talakawa halin rayuwa a wannan yanki. Baba Cani sai dai mu ce Allah ya kama mishi bisa wannan alƙawarruka da ya ɗauka. Allah Ubangiji ya kawo mana lokacin da za a yi gyaran hanyar ga wanda Allah ya sa yana da yawan rayuwa ya gane ta. Muna wata wannan shugaban ƙasar da ya hau Allah ya bashi ikon da zai gyara mu hanya. Muna yin murnar da yake yawon wannan cikin ƙasar mu wannan yanda ka san kamar uban da ya ahe mu muke jin daɗin shi. Allah bashi ikon da zai gaba ma. Yana nan a hanyar nan. Muna labari yana tahe. Muna murna ko ina duk ƙauye an ce yana tsayuwa ya tambaye ku me jawabin ku me matsalolin ku. To wannan shi kaɗai shi da godiya. Banda shi da yanzu ban ga wani wa ikon da yake yawo ya ji mai matsala talaka. Allah ba shi iko. Allah ruwa mu asiri gaba ki daya.